ga tahmidi, ga hailala, ga hautala, ga hazbala, ga suka ce sannan baban ce dattijo ne na kwarai, amma Allah ya masa rasuwa. Sai to alhamdulillah aka daura masa aure. Suka ce ga gida mun tara da maka, amarya ta tare, an goye shi godakin amarya, kalli amarya, amarya ta sha kwalliya, ga goda, ga gazar, ga jambaki, ga jagira, ga barbara kuma tu, ga dangulagoci, ga jalebe, ga ta kashe dauri dan kwalin, ya kalli kudu maso arewa, ya tsaya ya kurawa amarya ido, yana subhanallahi al-khaliq al-azim, bai taba gani mace kyakkyawa kamar ta ba. Kun san wani abun ban mamaki, yanzu kallon ya dawo, ba fuskar ta yake kallo ba, wuyan ta yake kallo. Kun san me yasa yake kallon wuyan ta? Sarkan nan da fadin ta kusar dakin Kaaba, sai ga sarkar a wuyan yarinya. Yayi shiru yace amarya, da Allah ya tambaye ki, ki hakuri. Tace menene mai gida? Yace sarkan nan da Allah ya nake ka samu ta. Tace oh, wannan sarkan ne babana ne ya kawo min ita. Daga ina? Tace daga Makka da yaje aikin hajji. Sai tace bari ba an baka labarin da ya gaya mu. Yace da yayin sai sarkar ta fadi, har ya fidda rai, sai wani saurayi mai imani ya tsinci sarkar, sai ya hadu da saurayin yana cigiya mai sarka, yace tashi ce kuma ya dauki sarkar ya bashi. Kace cewa ku sai yana abin mamaki? Yace a, kace masa tun ran da baban nawa ya dawo daga aikin hajji, duk ran da ya sallah ta nafila da daddare, sai ya daga hannu yayi addu'a, yace ya Allah, ga yata na karantar da ita, na tarbiyyantar da ita, ya Allah ina roƙonka, idan zaka bata miji, ka bata miji mai imani, mai aqida, mai tsantseni, mai takatsantsan da haramu, irin saurayin nan da ya tsinci sarka ta kusar dakin Kaaba. An goye shiru, yace amarya? Tace na'am. Yace to wallahi, kin ga wannan saurayi? Eh, to wallahi billahi allazi la ilaha illa ni ne. Yalla bari tambaye ku, da ya tsinci sarkar, da ya tura aljihu ya tafi, ya tafi sarkar ko bai samu ba? Ta wata hanya? Da ya haƙuri, sarkar ta dawo ko bata dawo ba? Ta wata hanya? Sarkar ita kada ko da ribar kaba? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Allahu akbar. Dama an baku alƙawari cewa zai tsaya don a yi alwala lokacin sallah, in yayi a yi sallah. Yanzu a je a yi alwala don sallan magariba, ga sanarwa. In Allah kai mu satin ya zuwa, wa'azin karo da kyau da ake yi za a gabatar da shi a masallacin Bello mai kusa ta Dunnufawa. Sannan gobe in Allah kai mu akwai gagarumin ainihin muhadara a masallacin Tudun Wada, wanda ainihin Sheikh Muhammad Adamawi zai gabatar a masallacin Tudun Wada insha Allah karfe 4:30. Shi ma wancan wa'azi na ranar Juma'a karfe 4:30 ne insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam. Babu Ibrahim. Na'am, alhamdulillah. Ne jari da wace ne kace in sanar Malam Aminu? Oh, jarida bayan sabuwa ko? Assalamu alaikum. Dalla akwai jarida Izalatul Bidaa ta mutu Sunna Al Bayan, an buga ta sabuwa saboda wannan wa'azin da za a zo. Tana na hannun yan agaji, amma ni dai ban ga ko dai ba. Amma dai jami'in bugawan ya ce an buga tana na hannun yan agaji. Allah ba da iko a saya da yawa. Magana ta biyu, in Allah ya kai ranar Asabar amma ba ta gobe ba, waccan mai zuwa muna da daura auren yarmu, yar wajen Sheikh Yusuf Muhammad Sambariga cikin Malama Suraya, misalin 11 na rana, ran Asabar waccan ta sama a nan sabon masallacin Juma'a namu na riga cikin. Muna fata Allah ya bada ikon zuwa. Kafin zuwan mai darasin, wato Sheikh Muhammad Haruna Gombe, bari in kira shugaban Izalatul Bidaa wa Iqamatus Sunna Dr. Nuhu Tahir Zaria don ya dan gaisa da mutane. Shugaba, bismillah. Bismillah. Na'am. Albayan din nan tana na a ne yan agaji, amma ba Malam Aminu ba ko dai a nan, ban ga ko dai ba. In dai ba ta kare ba ne, don an ce ya kada aka buga. Shigo shugaba idan tantanin lokaci yake da shi. Lecturer, right? Ko minti ne ga wajen shi shi ya yi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. وعليكم السلام يا رئيس.
To alhamdulillah muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya kaddara mana rayuwa muka ga wannan rana wanda jama'a dukkanin mu nan sheda ce akan abubuwan da muka ji na alkhairi daga bakin maluma babu abinda za mu yi illa mu fatar Allah ya sa abubuwan nan da muka ci daga bakunan maluma Allah ya musu sakayya da alkhairi amin kuma mu yi bakin kokarin mu mu ga cewa mun yi amfani da bayanan nan da muka ci na'am domin tsakani ga Allah sun fita sun yi mana nasiha sun fadakar da mu sun samu hanya shaura ya rage gare mu ina fata Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muka ci amin to kuma jama'a ba wani dogon jawabi zan yi ba domin duk wata magana da zan kara to tana rage lokacin karin fa'idar da za mu ji ne saboda haka muna yawa bakin mu maraba shauran mu yan gari kuma da muka zozzo muna fata Allah ya mana sakaya da alkhairi Allah ya maida kowa gidansa lafiya amin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh dakta Nuhu Tahir mataimakin shugaban Izalatul Bidaa wa Ta'ammutus Sunna ta Kaduna State wanda a halin yanzu kungiyar tana ayyukan ta yana hannunsa mun san Alhaji Sa'adu Awwal girma ya kama shi mutumin da ke neman da shi da dari su kan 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 kun ga ai girma ya samu muna fata Allah shi ba shi lafiya irin ta shi lafiyar kuma Allah saka mai da alheri ni dai tare da shi a kalla mun shekara ta kai 50 da wani abu yana mana shugabanci tun muna fitiyanu Allah saka da alheri yanzu bayan na ce jaridan nan Albayan tana nan kuma na gaya musu babu ita a nan don ban ga ko ɗaya ba in Allah sa ta kare a sanar da mu da wuri kuma tana da ina jin naira 100 ji akwai tarihi da za ka rika samun kana sayan wannan jarida amma na addinin musulunci mai filin Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe sakataren janar na Izalatul Bid'a da Iqamatus Sunna shi zai zo ya ci gaba tare da shi akwai Ahmad Ibrahim Suleiman Kano Katsina Kaduna Allah saka da alheri duk kowane da zan iya magana na'am to mun bari sunna ma tana nan qanir rajim أم يقولون افترى على الله كذبا فإن يشأ الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du fa ya ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da akari da zafi da ake ciki, mun ba da shawara da a rufe taron haka, kowa ya koma kusa da tsohuwar matarsa ya taya ta yi wa Annabi Muhammad salati. To amma matasa yan gabade sun ce sai dai a ci gaba da wa'azi. Ai kwarai. Ga su sahibul quwa, na ji dadi da na ganshi an samu sauki. Allah ya kara sauki ya kara lafiya. Amin. Akwai karfin imani, akwai na aqida, akwai na izala. Mu ambaci abubuwa guda uku cikin abubuwa guda 15 waɗanda siffofi ne da sai ka hada su idan kana so ka ji dadin rayuwa. Siffa ta hudu ita ce at-tawakkul. Abinda ake cewa at-tawakkul shine dogaro ga Allah. Shine dogaro ga wa? Dogaro ga Allah. Daga sanda ya zama ba da Allah ka dogara ba, ka shiga matsala. Kada ka dogara ga matarka, kar ka dogara ga mai gidanka, kar ka dogara ga chairman na local government, kar ka dogara ga alhaji babba, kada ka dogara ga sarkin garinku. Idan za ka dogara ga wa? Ka dogara ga Allah madaukakin sarki. Daga sanda ka samu cikakken tawakkali, to zai baka nutsuwa. Duk wanda bai dogara ga Allah ba cikin matsala yake. Yanzu misali, idan ka dogara da mai gidanka, wata ran zai mutu ko ba zai mutu ba? To idan ya mutu kuma sai kai kaka. Idan ka dogara ga gwamna, wata ran yana iya mutuwa? Idan ya mutu sai kai kaka. Idan ka dogara ga alhaji babba, yana iya mutuwa? Idan ya mutu sai kai kaka. Ke dai idan kana so kai dogaran da bai da matsala, shine wata wakkal alal hayyi allazi la yamutu. Wakkal alal hayyi allazi la yamutu wasabbih bihamdihi وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الله يجي وتوكل على الحي الذي لا يموت. اذا ذاك دوغرا كدوغرا غرا يي وند بايا متوا يا كو باين الله وانه ده رايي وند بايا متوا شينه الله مدوكين سركي اذا ذاك دوغرا تو كدوغرا زوا غري شي duk wanda ka dogara ga shi akwai wurin da nan zai iya biyan bukatarka. In ka bar wurin ana iya samun matsala. Mu dauka kana dasawa da gwamnatin jihar Kaduna, sai ka dogara da shi, sai tafiya ta same ka, ka tafi kasar Ghana a jihar Kumasi, sai matsala ta same ka. Akwai abinda gwamnatin jihar Kaduna zai yi maka a can? Babu abinda gwamnatin jihar Kaduna zai yi maka a can. To amma shi Allah, idan ka dogara ga shi da mafudan rana da mafadan rana, rabbul mashriqi wal magharibi, la ilaha illa huwa fattakhidhu. La ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Shi Allah shine rabbul mashriqi, ubangijin mafitan rana, wal magharibi shine ubangijin mafadan rana. La ilaha illa hu, ba abun bautawa da gaskiya sai shi. Idan zaka dogara, fattakizhu wakila, to karike shi a matsayin abun dogaro. Da wannan ne ya ku bayin Allah. Idan kuna so ku samu nutsuwa a zuciyarku, to ku dogara ga Allah. Kada ka dogara ga laya, kar ka dogara ga guru, kar ka dogara ga karhu, kar ka dogara ga daga, kar ka dogara ga baru uwa uba, kar ka dogara ga daushe tsini, kar ka dogara ga kaskaifi, kar ka dogara ga kaudabara. Babare da ta wuce ba, ko bana babu wanda yake kawa. Kenan idan kana so ka dogara ga wa? Ka dogara ga Allah madaukin sarki. Daga sanda ka zama mai cikakken dogaro ga Allah madaukin sarki, to zaka samu nutsuwa a rayuwar duniya. Ku kalli lokacin da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, kafirai suka dauki matakin kona shi, aka tona rami, aka yi lancin na neman gudunmuwar itace, aka hada wuta, hatta sarat la yastati'u at-tayru an yamurra fawqaha khawfan an tahriqahu an-naru biharriha. Har an kai matsayin da tsuntsu bai isa ya fita saman wutar ba, za ta kona shi ya faɗo a ciki. A lokacin aka dauko shi, ana kokarin za a jefa shi a cikin wannan wuta. Annabi Ibrahim da waye dogara? Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalma ta karshe da Annabi Ibrahim ya faɗa kamin a jefa shi a cikin wannan wuta shine yace hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe ni, madalla da abun dogaro Allah. Yana faɗin wannan magana sai ga umarni daga Ubangiji wuta zuwa gaba. Kulna ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-akhsarin. Allah yace kulna, sai muka ce ya naru yake wuta, kuni bardan ki zama sanyi, wa salaman da aminci
ala Ibrahim ga bawo mu Ibrahim. Malamai suka ce da Allah ya ce ku ni bardan ya tsaya nan latajammada Ibrahim, da wutar za ta yi sanyi ta wuce 0 degree, yadda za ta zama kankara annabi Ibrahim an jefa shi cikin daskare. Shi yasa aka ce bardan wa salaman, gaya an jefa shi cikin wuta tana ci balbal, shi kuma yana ji kamar an jefa shi daki mai split air condition. Annabi Ibrahim sai da ya kwana 8 a cikin wutar, banda igiyar da aka dore shi da shi babu abin da wutar ta kona. Bayan Annabi Ibrahim ya fito, an taba tambayar sa a rayuwarka yaushe ka fi jin dadi, yace tunda nazo duniya ban taba jin dadi ba kaman kwana 8 da nayi a cikin wannan wuta. Kuga saboda ƴaƴan itace na dogara ga Allah, a dauki mutum a jefa shi a cikin wuta, amma wutar ta zama me, wutar ta zama sanyi a gare shi. Satin da ya wuce ayi wa'azi a kebe nake ba su alaran labari, mun je mun yi wa'azi a wani gari da ake cewa Libata. Libata tana cikin jihar Kebbi, amma tana can dab da bakin boda. To kamin ka karasa Libata, akwai wani gari da ake cewa Wara. Wani matashi ne ya gayyace mu muka je muka yi wa'azi. To a can Libata kuma akwai wani shirgege malamin tsubu, wanda shi yana jin kansa Allah ne, har yana raba aljanna yana kai wasu wutar jahannama. Akwai amaryar da yayi, ita ma ya nada ta sayyara tana raba wa mata aljanna. Wannan malamin tsubu yace babu yadda za a yi shigo cikin garin. Kun san wani ikon Allah, da muka yi wa'azi a Wara, daidai lokacin kuma sai na samu umurni daga shugabannin kungiya na kasa cewa in taso in taho zan tafi wani atamin zuwa Sokoto. Aka ba mutane hakuri na jiyo. Shehu yace to dama na riga na gaya muku bai sai shigo ba, to gaya daga Wara, wai daga Wara na wale. Na'am, aka sake shirewa a zan je garin cikin wata kaddara ta Ubangiji. Allah ya sake kawo ni uzuri da ban samu daman zuwa ba. Nace ku yi hakuri ban samu daman zuwa ba. Yace ai matukar yana da rai ba za mu shigo garin ba. Kai da naga wannan mushriki yana kokarin ya karasa ya fara mushrike jefa wasu masu imani ko kwantowa imani, nace alaran ma nasu gonde yace nace kowani program a dakatar da shi. Da karfin Allah za mu dirka a cikin garin Libata a yi ta a karkare a wannan gari. Kuma Allah ya bada iko mun je an yi wa bidi'a sai tin hamar gyaran kafirito. To wannan wa'azi da muka yi a cikin garin Wara, sai wannan shehu yace to wannan matashi da ya gayyato Kabiru Gombe ai yana gaira da kuri, to sai ya tsaya ci. Kun san wani iko Allah da jarabawa ta Ubangiji, sai Allah ya jefa masa jarabawa. Sai da ya talauce ya zama naira 5 ma tana bashi sha'awa. Shehu yace to dama mun muka bashi, ya mana butulci mun kwaci. Ran nan mahaifin yaron sun haɗu da malamin, sai ya ce ka gaya wa ɗanka kamin bala'i ya ƙarasa shi ya zo ya tuba mu maida mashi da arzikin shi. Dama can mu muka masa addu'a muka bashi, ya mana butulci, to mun kwaci. In bai zo ya tuba ba, bala'in gaba gaba zai rinka yi. Kai kuma wani yaro ka sha sunna amma baka koshi sosai ba, sai ya zo ya samu yaron ya ce to gaskiya abin da ya fara bani tsoro, ka je ka samu malamin nan a yi sulhu a daidaita ka bashi hakuri. Yaro yace to shikenan zan je. Sai ya kama hanya ya je kofar gidan malam, malam yana cikin gida, ya aika a ce masa shine wane ne yazo yake son ganin shi. Shiru yaro bai fito ba, sai ya buga masa waya. Malam ya dauka yace ni ne wane, ga ni a kofar gidanka, ka san abin da ke fita da tafe da ni. Yace a yace akwai kawunka wane, ka ce kana azurtawa kana talautawa. To yana nan tsiya-tsiya yana kokowa da masara, dan Allah in kai in dai kana azurtawa ka azurta shi mu gani. Akwai duk dangin sa matsiyata sai da ya kirga musu, yace ka azurta su in dai kai mai azurtawa ne. Yace abin da ya same ni daga wajen Allah ne, kuma Allah in ya ga dama zai gyara. Ko kana da kudin bala'i zaka shiga. In kai ma'aikacin gwamnati ne kullun kana cikin firgici da tsoro. In kai dan siyasa ne kullun kana cikin damuwa da bala'i. Ba ran da zaka samu hayatan tayyiba sai ka zama tawakkalta ala Allah, sai ya zama ka dogara ga Allah madaukin sarki. Wa man yatawakkal ala Allah, man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh inna Allah baligh amri. Na'am, qad ja'ala Allah likulli shay'in qadra. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa
فقد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا فزادهم إيمانا قالوا حسبنا الله ونعم الوكيل وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون سبتا بير in kana so ka samu jin dadin rayuwar duniya sai ga hadata shine husnul zanni billah yi wa Allah kyakkyawan zato wannan mas'ala ce aqidiyya mas'ala ce da take da alaka kai tsaye da aqida me ake cewa yi wa Allah madaukin sarki kyakkyawan zato duk halin da ka samu kanka a ciki ka dauka akwai alkhairin da Allah yake nufin ka da shi ka dauka akwai me alkhairin da Allah yake nufin ka da shi wani zai ce banda kokobo na shiga talauci na rasa inda zan sa kaina na'am wani lokaci talauci yana iya zama alkhairi a gare ka hadisi ne kudusi Allah da kansa yake cewa inna min ibadi man la yuslihuhu illa al-faqr wallahu aganaituhu la afsadahu zalika Allah yake daga bayina akwai wanda ba abin da zai gyara shi sai talauci da na bashi kuɗi da ya zama dan wutar jahannama saboda ina son ya shiga aljanna sai na hada shi kuɗi domin talauci kadai zai iya sa ya mun biyayya na hada shi da talauci ya makare shi yayi addu'a ya Allah miliyan 50 Allah ya ce a'a abinda yasa ake sallar jami'i tare da kai saboda baka da miliyan 50 ne yau miliyan 50 ta shigo zaka zama permanent absentee daga masallaci ba ka daga niga ya Allah miliyan 50 Allah ya ce a'a abinda yasa yanzu kaga baka zina ustazu baka da kokobo ne fa ba yarinya da zaka ta saurare ka in miliyan 50 ta shigo professional mazinaci zaka zama ya Allah miliyan 50 Allah ya ce abinda yasa baka zama dan homo ba saboda baka da miliyan 50 ne Allah miliyan 50 Allah ya ce a'a ka ganka da tawali kowa assalamu alaikum kana samu miliyan 50 zaka zo mutakabbirin jabbar aljanna nake so kaje ko da tsiya sai kaje talauci shake shi sai ka kashi aljanna talauci sai ya murkushe ka in ka jijjiga ya danne ka in ka yunkuro ya makure ya shaki ya danne ya kai wala da race mu ganka ka bar gemu ga daga gemun do ga ashwaki kana jaddadawa assalamu alaikum na'am talauci ya zama alheri ko bai zama alheri ba kenan ana so ka zama mai husnul zanni billah yi wa Allah madaukin sarki kyakkyawan zato malamai sun ce yana daga husnul zanni billah ahlus sunna ku saurara dole ne aqida ce sai ka yadda a ranka kafirci bai danna musulunci har zuwa ranar tashin alkiyama duk sanda kafirci ya danna musulunci to it is just temporary da wani takaitaccen lokaci ne bid'a ba ta danna sunna har kiyama ta tsaya shirka ba ta danna tauhidi har kiyama ta tsaya kafirci bai danna musulunci har kiyama ta tsaya duk yadda kuke gani an danna musulmai an danna musulunci an danna ahlus sunna an murkushe ku ba haka abun zai ci gaba ba akwai mafita rana tana zuwa da musulunci zai yi jijjiga yayi girgiza yayi yunkuro ya tunka da bid'a da kuma ya ci gaba da tafiya forward ever backward never ba da zuciya ba na'am na san an yi tare da zanare akan an bata ku ta hanyar jaridu yanzu babban abin da ake nuna wa duniya musulmi dan ta'adda ne haka ne ko ba haka bane wannan magana gaskiya ce ko ƙarya ce annabi muta'addanci ya karantar ko zaman lafiya addanabi mulkici ya karantar ko kwanciyar hankali to ina aka samu wannan kun san abin da ke da zafi masu cewa musulman 'yan ta'addan kuma su ne 'yan ta'addan na haka za a yi ta tafiya wallahi za a samu gyara gobe ban ce maka lallai gobe ba ina da rai watakila ina kabari ana ran ma ina da rai watakila ina da kabari amma ku rubuta da tawada in Allah ya muku tsawon kwana duk wannan daniyar da ake wa Islam a duniya musulunci sai ya tunkuɗe ta ya wuce ya ci gaba wannan ku rubuta ko muna da rai ko ba ma da rai da yaddar Allah wannan sai ya faru me yasa kai idan ka dauka musulunci zai danna kafirci zai danna musulunci har abada alama ne na baka da aqida alama ne da akwai digo munafurci a cikin zuciya kai bal zamantum Allah ya kalibar rasul قلب الرسول والمؤمنون إلى أهلهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم
ظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا إذنكم من فوقكم ومن أسفلكم ويسكت الأبصار من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا بحكى الامر يكي بولا سرانيه نمنا فقه يزوك دوبا ما تشيوا مسلمي سوني ايتا عداء دنيا دالا بلين تنبيكو سوى سوكا يجين دنيا ردايا musulmai ko kafire ba ku an samu ba mutum miliyan dawa haka shi suwa suka yakin duniya na biyu musulmai ko kafire mutum miliyan dawa haka shi Hitler ya kore yahudawa kai sama da mutum miliyan 6 Hitler musulmi ne ko arne ne kada ka ji shin bakin sa ba sai an ce maka arne bane ka san arne ne original da labarin tambaye ku suwa suka jefa bomb a Hiroshima da Nagasaki a cikin kasar Japan suwaye suka jefa musulmai ne ko wanda ba musulmai ba mutum miliyan nawa aka kashe suwaye suka yi kisan gilla wa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a ƙasar Australia sai da aka kashe saboda mutum miliyan 20 suwaye suka kashe indiyawa a ainihin America ta ainihin kudu inda sai da aka kashe saboda ba indiyan miliyan 100 arna ne suka kashe arna suwa suka kashe indiyawa a America ta arewa sai da aka kashe ba indiya sama da miliyan 50 arna ne suka kashe arna suwaye ne wanda suka yi kasuwancin bayi aka rinka diba mutane daga Africa ana kai su America ana sa su noman rake an ɗebi sama da mutum miliyan 180 daga Africa an kai su noman rake sama da kashi 80 akan hanya zazzabin ciwo da sauro suka rinka mutuwa a jiragen ruwa ana jefa su a teku kifaye suna breakfast da su musulmai ne suka yi wannan kwarra ne suka yi dan me aka ce mana wai mu ne ƴan ta'adda musulman da aka kashe kai mutanen da aka kashe a yakin Badar da yakin Uhudu da yakin Ahzabi da Banu Qurayza da Kainuka'a da duka idan ka tara su gaba ɗaya ba su kai mutanen da aka kashe a rigimar jihar Kaduna kawai ba ba su kai musulman da aka kashe a masallacin Juma'a a Jos ba a masallacin Idi a Jos ba su ji ba ba su gani ba ba su taka ba ba su zubar ba na ba musulmi ake gasawa na gani da idanuna a cikin ainihin wato kasar Nasiri za a kawo musulmi ana gasa namansa arniya da jin za tishe tana yankan naman tana ci za a kama mutum a babbaka shi a yanke kansa a soke da katako a kunna taba sigari a sa masa awaki a sa masa hula ta musulmi da cin mutuncin musulunci musulmi ne suka kwarna ne suka yi dan me aka ce mu ne yan ta'adda wai barin tambaye ku babin da ake ta'addar shi da shi musulmai ne suka kira shi kwarna ne suka kira shi bindiga AK-47 musulmai ne suka kira ta kwarna ne bindiga AK-49 musulmai ne suka kira ta kwarna ne pistol musulmai suka kira ta kwarna ne nibarbar musulmai suka bazuka musulmai ne barin tambaye ku suwa suka kirkiro electric chair wacce ana son kashe ka za a sanya ka jona ta a jikin wutar lantarki jikin ka ya rinka yin rawa bakin ka na zubar da yawu sai ka mutu musulmai ne suka kirkiro suwa suka kirkiro gas chamber in ana so a kashe ka a dauke ka a jefa a rufe a turo maka wata iska guba ta bututu sai ka ga jini yana fita ta kofofin gashin dan adam a wurin zai fadi ya mutu musulmai ne suka kirkiro ko Allah suka kirkiro suwa ne suka kirkiro allurar guba da in ana so za a kashe ka za a maka wai duk kayan ta addancin nan ma kai suwa suka kirkiro shi to dan ne aka ce mu ne yan ta'adda Isra'ila wani irin ta'addanci ne bata yi ba kai ba zan manta ba ranar 6 ga watan April 1948 lokacin da Isra'ila ta mamaye Falasɗinawa abin da ya faru a shahararren garin nan da ake cewa Diyar Yasin haka kawai aka dirko kan Falasɗinawa ba su ji ba ba su gani ba ba su taka ba ba su zubar ba aka rinka bin su ana musu kisan kiyashi sai da aka kashe babban Falasɗinai 260 a wannan ranar guda ɗaya kawai aka ɗebi wanda aka ɗiba aka ɗaure a kurkuku ba irin abin da ba a yi ba an kai matsayin da tsofaffi daga saman bene ake jefo su a ɗauki tsoho mai shekara 80 a jefo ta daga saman bene ta fado ƙasa ta karaire a ɗauki tsoho mai shekara 90 ko 120 a jefo shi daga saman bene ta'addanci Yahudawa ya kai ga sun hura wuta mace in tana da goyo za a ɗauko goyon daga bayanta a gabanta za a jefa goyon a cikin wuta jariri yana ci da wuta uwarsa tana ihu tana kallo ba abin da za ta iya a wannan lokaci kai ku saurara ku ji daga 1987 zuwa 1991
wannan yahud ta'addanci yahudawa na Isra'ila daga Palestine zuwa ta'addanci da suka yi a Beirut an yi kiyasi daga wayanda suka kashe zuwa wayanda suka raunana sun raunana ba Palestine sama da Palestine 1090 daga wayanda aka kashe zuwa wayanda ke gidan asibiti sun ɗebi guda 1015 sun kakaba a gidan kurkuku an rushe gidaje sama da gida 1224 an sare bishiya daga bishiyar lemo bishiyar mangoro bishiyar tuffa bishiyar inabi an sare bishiya sama da bishiya 1040 saboda ta'addanci amma wa yace yan ta'addare ba ce yan ta'adda bane ko so ya kace yan ta'adda sai mu musulmi ƙarya ne sharri ne kuma in Allah ya da Allah zai kawo gyara da ƙarfin iko shi ku dai ku ci gaba da yin addu'a kuna gaya wa Allah akwai yin addu'an nan da annabi ya yi wa annabi Musa ya yi wa Fir'auna cikin suratu Yunus akwai wata addu'a mai rabbana rabbana guda uku da annabi Musa ya yi wa Fir'auna Allah ya yi rugurugu ya yi daga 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 قال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك موسى ربنا ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمن حتى يروا العذاب الأليم أنا أشياء دور كوبا عن سبا قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون وانا أدوها كلينك دوكتا كلينك دوكتا ba malfa ba ko kwandokaki ba kai ku saurara ku ji ku bayin Allah ku saurara addu'ar kuma Allah ya fara karba daga jihar Gombe nake an kai hari wayanda aka kama ba musulmi bane an je an samu coci aka bude wa kristoci wuta suna ibada ba su ji ba ba su gani ba aka kashe wajen mutum 10 ashe ana so hada kristoci da musulmai fada ne aka raunana da wasu shugabannin addini kirista sun fara jujjuyar wuya sai gashi an kama wayanda suka yi ta'addanci ba ma yi jihar Gombe bane sai ga ma wani ya zanyi gaba daya aka yi urgun kan urgun kan sai ku ce Allahu akbar ya faru a niyya barkatai an kamo su 8 barkatai za su sa bom a kocin church ga wasu 20 kiristoci suka kamo su ga wasu 20 a Adamawa gwamnan jihar Adamawa fito ya faɗa aka je aka auka kiristoci aka ta harbi su ana kashewa a coci suna bauta suna ibada su hankalinsu ya tashi wasu har sun fita da sun fara kashe musulmai a ƙauyuka sai ga wayanda aka kama ba ma yan jihar bane ba ma yan arewacin Najeriya bane kuma ba musulmai bane su suka je suka yi wannan ta'addanci Allah ya fara karɓa addu'a ko ya fara karɓa ba ku ci gaba wayanda suka yi harin fataskum da idan Allah su ma sai Allah ya tuna ku yi ta addu'a kuna gaya wa Allah maɗaukin sarki amma shi musulmi yana da abin da ake cewa husnul zanni billah yi wa Allah kyakkyawan zato daga sanda ka zama mai husnul zanni billah za ka yi rayuwa ta natsuwa da kwanciyar hankali a cikin rayuwarka na'am sifa ta shida na'am almahafazatu ala yau aka rawa Allah kai hakuri kai hakuri Al-muhafazatu 'ala al-waqt lura da lokaci yawa lura da me da lokaci duk wanda bai lura da lokaci a cikin matsala zai rayu yanzu mun kana lura da lokaci sai a ce ka zama bature kai ka san muhimmancin lokaci a musulunci kuwa daga qur'ani daga bagara hannati babu abinda Allah ya rantsa shi da yawa kamar lokaci saboda muhimmancin sa al-rama wal athari wal 'asr innal الإنسان لفي خسر والعصر العصر لوكتي نكوبا لوكتي بني والليل والليل إذا يغشى الليل لوكتي نكوبا لوكتي بني والنهار والنهار إذا تجلى لما وضحى والضحى والليل إذا سجى والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر والقمر إذا تلاها كذو والنهار إذا جلاها أتنى.
والليل إذا يغشاها والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يغشاها فلا أقسم بالكنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق ولو أنه فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون mata gobe yawa hanyoyi 30 da mace za ta bi don ta mallake kan mijinta idan kada ce mata ka ta mallake kanka ta kai kokari ka tura ta gobe za a fada mata yadda za ta yi subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum gobe karfe 10 mutane su kawo mata me son ya ga yadda da bana umar mi kai du cewa wa'azin juma'a insha Allah na gode kewa zai gudana a masallacin gidan Dalle mai kusa sati mai zuwa insha Allah karfe 8 da karfe 4 da rabi sannan akwai wa'azi gobe a masallacin juma'a na 'yar kasuwa wanda malamin mu Adamawi zai gabatar masallacin juma'a na 'yar kasuwa karfe 4 insha Allah gobe Allah ya kai mu karatun mata karfe 10 na safe malam zai gabatar da karatun mata insha Allah wata mai zuwa malam Allah ya san wa zilla shirka wal mushrikin wa damir aada ad-din wa ansur ibadaka as-salihin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha taqabbal minna ya allah wa taqabbal mimman awsana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa'azin juma'a na sati mai zuwa insha Allah zai gudana a masallacin Dalla mai kusa a tudun Nufawa karfe 4 sannan gobe in Allah kai ma masallacin juma'a na 'yar kasuwa a Sheikh Muhammad Adamawi zai gabatar da karatu malam Bello al-Adamawi zai gabatar da wannan karatu na wata-wata da muka saba in Allah ya so ya yarda bayan haka akwai taro na majalisar limamai na nan gundumar anguwar Dosa don haka ranar Lahadi insha Allah za a gabatar da wannan taro ana gayyatar limamai a wajen wannan taro Allah ya kai mu Allah ya mana muwafaka Allah ya maida kowa gidansa lafiya wa'azin mata yana nan goben Allah ya kai mu karfe 10 na safe a masallacin juma'a na anguwar Kaji masallacin Sheikh Sunusi Khalil malai su san mu zai yi karatu bayan sallar magriba an Allah ya kai mu ranar Lahadi mai zuwa nan Allah ya kai kowa gida lafiya assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh masu son kasir ga suna ana saidawa za a iya samu a sautin rijal sautin rijal sunna go Allah ya kai mata wannan fada bakare